Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na mai taken yadda za ka sa mace ta fara son ka. Mai sauraro, kana tare da tashar Giyawa TV, tashar da ke ƙoƙari a koda yaushe gurin ganin ta faɗakar da masu bibiyar ta tare da ilmantar da su har ma da ba da nishaɗi, musamman a cikin al'amuran da suka shafi soyayya. Mai sauraro, a baya mun sanar da kai cewa taken bidiyon namu shine yadda za ka sa mace ta fara son ka. Mai sauraro, muna neman alfarmarka da idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Domin idan baka danna ƙararrawar sanarwa ba, ba yadda za ka yi ka sani idan mun ɗora sabon shiri. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, abubuwan da ke sa mace ta fara son ka suna da yawa, amma mun zo da masu bibiyar mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka ta Giyawa TV da abubuwa guda 4 da za ku yi domin mace ta fara nuna soyayya a gare ku ba tare da kun je kun gaya mata cewa kuna son ta ba. Ga su kamar haka, insha Allah za mu fara zayyana su. Mai sauraro, na ɗaya, yana da kyau ka kasance a koda yaushe ma'abocin ƙamshi, ma'ana kana dinga fesa turare a jikinka da kuma suturarka. Hakan zai sa a koda yaushe ka kasance kana ƙamshi. Duk inda ka gitta za a ji ka kana ƙamshi, ko sai bayan ka wuce a ji ƙamshi ana wa ya sa turare, sai daga baya a nuna ka a ce wane ne ya sa turare. To hakan yana da matuƙar tasiri, kuma hakan shi zai ƙara taimakawa gudun budurwa domin ta zo da kanta ta bayyana cewa tana son ka. Domin su mata sun kasance ma'abota son jin ƙamshi, musamman a gurin samari. To ɗan uwana, sai ka kasance a koda yaushe mai yin amfani da turare, ko in ce ka yawaita yin amfani da turare, domin na san kana yi. Sai ka dinga yawaitawa fiye da yadda kake yi a da. Ka dinga sawa a suturarka kuma ka saka a jikinka, ka kasance ma'abocin ƙamshi a koda yaushe. Mai sauraro, abu na biyu kuma shine ka kasance mai dinga yabawa mace a lokacin da ka ga ta yi abin da ya cancanta a yaba mata. Idan na ce yabawa a nan, ina nufin idan ka ga ta yi kwalliya, sai ka dube ta ka ce masha Allah, barakallah, 'yar uwata kin yi kyau sosai. Irin wannan wankan haka ai sai ki ƙulla samari. A haka ai sai mu zata cewa daga ke ba wata 'ya mace a duniyar nan. Gaskiya kin yi kyau, kyan da ban taɓa ganin ki da shi ba, ko in ce ban ma taɓa ganin kowace 'ya mace da irin wannan kyan da kike da ba. Gaskiya kin yi kyau sosai. Kuma kada ki zaci kamar ina zolayar ki ne. Ba zancen zolaya, na gaskiya har a zuciyata nake. Ina faɗan hakan ne da yaƙinin abin da nake faɗa har a cikin zuciyata. Kada ke saka shi a layin zolaya, domin ba zolaya ba ce. Ita gaskiya ya kamata a duk inda ta zo a faɗe ta. Gaskiya kin yi kyau, 'yar uwata, sosai. Kyau na musamman nake gaya miki. Idan ka kasance kana yawa wa mace hakan a duk lokacin da ta yi abin da ya cancanta a yaba mata, musamman dai a gefen kwalliya, to hakan ma zai yi matuƙar yin amfani gudun gayyata soyayyarta zuwa gare ka. Abu na uku, ɗan uwa, kuma shine sai ka kasance mai yawan ba mace labarai masu sanyaya zuciya, masu sosa rai, masu taɓa zuciya, musamman labaran da suka shafi soyayya. Soyayyar wasu duk da ba taka ba, sai ka ɗauko wata soyayya wacce aka yi gwanin ban sha'awa, wacce ta burge kowa, ko da a cikin fim ne, sai ka ba ta irin wannan labarin. Idan kuma ka san wata soyayya a zahiri wadda ta burge ka, za ka iya ba ta labari akan wannan soyayyar. Ka kasance mai yin hakan a koda yaushe.
kana ba ta labarin da zai sa ta ji farin ciki a cikin zuciyarta, wannan ma zai yi ƙoƙari a gurin gayyato da soyayyarta a gare ka. Abu na gaba shine abu na hudu kenan. Abu na hudun nan shine ka kasance mai kulawa a koda yaushe. Ka dai kasance kai mutum ne mai kulawa da duk wani abu da ya zubinci al'amarinta. Idan abin ya kasance abin farin ciki ne, ka kasance mutum wanda zai taya ta farin ciki da murna akan samuwar wannan abin a gare ta. Idan kuma ya kasance abin akasin hakan ne, shi ma ka kasance mutum mai nuna alhini da tausayawa akan abin da ya same ta ko abin da ya sami wasu 'yan uwanta na farin ciki ko akasin hakan. Ka kasance kai ne mutum na farko ko in ce mutum na gaba gurin nuna farin cikinsa idan abin farin ciki ya sami mace, ko kuma nuna abin tausayi da alhini da jaji a lokacin da aka san hakan ya same ta. Idan ka kasance kana yin waɗannan abubuwan guda hudu, za su yi matuƙar taimakawa, kuma za ka sha mamaki a lokacin da za ka ji mace ta baka zuciyarta da kanta, ko kuma ka yi ƙoƙari gurin shiga cikin zuciyarta ta hanyar aikata waɗannan abubuwan guda hudu. Waɗannan abubuwan guda hudu ba su kaɗai ba ne, da akwai sauran waɗansu abubuwa da za ka yi domin su sa mace ta so ka. Waɗannan abubuwan za ku ji su a nan gaba idan kuna bibiyar wannan tashar tamu ta Giyawa TV, tasha mai ƙoƙari a koda yaushe gurin ganin ta faranta ran masu bibiyarta. Idan kuma ba ka yi mana subscribe ba ɗan uwa, muna neman alfarmarka da ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Domin ko ka yi subscribe, idan baka danna ƙararrawar sanarwa ba za a sanar da kai ba a lokacin da muka ɗora sabon bidiyo namu. Bidiyon mu na gaba bidiyo ne na sauran abubuwan da za ku yi amfani da su domin mace ta baka soyayyarta da kanta. Mun gode sosai.